shakuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gidana. Matsalar matar gidana kashi na 5. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV, tashar da take kawo muku sabbin littafai domin nishadi da faɗakarwa. Har yanzu muna cikin littafin nan ne mai suna matsalar matar gidana kashi na 5. A jiya mun tsaya ne a inda Binta ta sa kai ta bar Khalid a falo saboda ya fara komawa ɗabi'arsa ta bibiyan wayansa. A yau kuma za mu ɗora. A tsakar falon Bintan, Khalid ne tare da abokinsa Abdallah suke zaune a kan doguwar kujera. Binta ta jiyo hayaniyarsu sannan ta bankaɗa labule gami da yi musu sallama ta shigo falon. Ta faɗaɗa fara'arta don ganin sun haɗa ido da Abdullahi. Ba ta so ta gane matsalar da take tsakaninsu da Khalid. Ta karɓe shi da hannu biyu da faɗin oyoyo babban bako. Yau muna da babban bako kenan. Wai Abdullahi, yau idanka kenan? Daga kai har Jamila ba ku da zumunci. Na jajje gidanku ya fi sau a kirga, amma ku bakwa leƙo mu, don haka ni ma na ce na yi zuciya ba zan ƙara zuwa gidanku ba sai kun zo. Yaushe rabanta a ce Jamila ta zo gidan nan ko kuma kai Abdullahi, don haka na ce ni ma na yi fushi. Ba zan sake kawo muku ziyara ba sai ran da kuka ziyarce mu. Abdullahi ya ce to ayi haƙuri. Ai gani ne nima abin yayi yawa, shi sa na ce bari na zo yau dai bikonki. Kamar na sani. Take cewa Jamilan ba mamaki fushi kika yi. Saboda haka yau na dawo da bikonku. Saboda haka ayi haƙuri. Tunda dai yau gani. Kuma sannan ita ma Jamilan tana nan tafi insha Allahu very soon. Za ta zo ku wuni kas a gidan nan. Binta ta ce ka ji shi kamar da gaske. Abdullahi ya ce bari ki gani, sai ta zo ba zan rantse miki ba, sai ta zo zaki tabbatar da magana ta. Binta ta ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya kawo ta, muna zuba ido. Ina wuni, ina kwana, ina gajiya, duk a haɗa gaba ɗaya. Abdullahi ya ce lafiya kalau, yaya gida, ina Abba? Ta ce Abba yana can gidan mama. Tunda suke gaisawar, Khalid bai sanya musu baki a cikin maganar tasu ba. Sai da Bintan ta ce da Abdullahi to ya gari ya social media? Khalid ya dago kai ya kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Abdullahi ya ce banda abinki Binta, kuma social media din har ta kai a rinka tambayar ta a cikin gaisuwa ita ma? Binta ta ce yo ai al'amarin naku ne, naga alama yana kokarin wuce gona da iri. Domin naga wasu mazajen social media ta zume musu jinin jiki. Idan ba su taɓa social media ba kamar da ɗaya duniyar nan, idan ba su taɓa social media ba kamar ba su da lafiya, saboda tsabar ta bi jinin jikinsu. A wannan karan ne Khalid ya sako baki a cikin hirar tasu da Abdullahi. Ya ce ai Abdullahi, ka san matsalar ne, wasu matan duk sun mai da mazajen sun zama ba sa yadda da mazajensu saboda social media. Duk sun mai da mazajensu masu neman matan banza a social media. Binta ta yi tarafta cafke ta ce ai Abdullahi, in faɗa maka, wasu mazajen yadda suke tsarin wayarsu da gadin wayarsu, yadda suke gade wayarsu da tsare ta, to ko matansu ba sa tsare su da kulawa da su kamar yadda suke tsarin wayoyinsu. Abdullahi shi ma ya carbe ce ai Abdullahi, yadda wasu matan suke sa ido akan al'amuran wayoyin mazajensu da mai da hankali sosai wajen bin kwakwafi da bin diddigi, ba sa mai da hankali wajen kula da al'amuran gida da kula da tarere da mazajensu. Nan ma dai Binta ta sake yin ciraf ta ce ai Abdullahi, in faɗa maka, wasu mazajen fa da su rasa datar sakawa a wayar su leƙa social media, gara su dawo gida a ce musu babu abinci ko kuma ba a girka abinci da su ba. Har hallau dai Khalid din ya sake yin wuf ya ce ai Abdullahi ya yi wuf ya dakatar da Khalid din. Dan Allah dakata, ni kuna raba min hankali, na rasa ma me zan yi, sai na kalle ki na kalle shi,
me yake shirin faruwa ne? Shin wai wannan kam faɗa kuke yi ne ko kuma wasa? Wallahi duk kun saka ni a cikin rudani har na fara jin wai halayyar ku kuke bani labari ko halayyar maza da matan social media kuke bani. Nan fa aka fara musayan kallo da harara tsakanin Khalid da Binta. Binta tana jijjiga jiki da tana yin kwafa ciki. Abdullahi ya miƙe tsaye ya ce gaskiya ni ina ganin zan koma gida. Zan bar ku lafiya don Allah amma ku daina irin wannan abun. Khalid ya ce me aka yi? Ba fa abin da aka yi ba fa faɗa ake ba kawai ina baka labarin waɗansu matan ne. Binta ma ta kasa haƙuri da cewar wallahi ba abin da yake faruwa Abdullahi kawai dai ina baka labarin wasu mazajen ne. Abdullahi ya rasa abin da zai ce musu kawai ya ce to shikenan nagode bari ni zan koma ya sa kai ya fara alamar tafiyar zai tafi. Binta ta ɗan yi murmushi sannan ta ce masa to shikenan Abdullahi madalla mun gode da ziyara idan ka je kuma ka ce ina gaida Jamilan. Sannan dan Allah a rinka yi wa mazajen social media nasiha akan su rinka bai wa matansu lokacinsu domin shekara da shekaru suna makale a jikin social media din nan ba su gano komai ba kuma ba su kirkiro komai ba sannan kuma ba su samar da wani sabon abu ba. Kullum dai yau gobe ta kasa jiya in banda dai chatin dai ba a san komai ba. A Abdullahi take gaya wa maganar amma dukkan hankalinta da kallonta yana kan Khalid din domin tana son ta cusa masa haushi. Khalid din da ya ja bakin su yi shiru ba tare da ya ce mata komai ba sannan ya tafi takawa Abdullahi zuwa bakin kofa suka sa kai suka fita suka bar Bintan tana hararansa. Binta ta koma kan doguwar kujera ta ɗanke shingida sannan kwakwalwarta ta fara tuno mata wata hira da suka yi tare da ƙawarta Wasila, inda ƙawarta ta Wasilan take ba ta shawarar akan idan shawarar da ta bata ta farko ba ta yi aiki ba akwai ta biyu da za ta iya sauyawa. Ta biyun ko ita ce wanda ta ce mata ta zauna ita ma ta dinga ƙirƙirar chatin koda na ƙarya ne. Idan ya zo idan Khalid ya dawo ya sa ta aiki ta nuna ita ma tana kan social media ko kuma wata ran ma ta ce ba ta yi girki ba domin kuwa social media ya ɗauki mata hankali. Idan ta yi haka ta haka ne za ta rama irin abubuwan da Khalid yake yi mata. Washe gari bayan Binta ta fuskanci cewa daidai lokacin dawowar Khalid daga gurin aiki yayi. Ta ɗauko kujerarta ta ɗauko wayarta ta riƙe sannan ta kwanta a doguwar kujera. Domin lalle a yau ne za ta fara aiki da plan B wato shawara ta biyu da ƙawarta Wasila ta bata. Khalid ne ya shigo cikin falon yana yin sallama. Amma Binta tana kwance akan doguwar kujerar tana danna wayar tana murmushi ba tare da ta daga kai ta kalle shi ba har sai da Khalid din ya zo dab da ita ya ɗora hannunsa akan fuskar wayar sannan ta ɗan tsorata ta tashi ta zauna. Nan ta fara nuna alamar tsoro kamar bata san da shigowar Khalid din ba alhalin kuma tana jin sa lokacin da ya shigo din ta yi banza da shi ne kawai. Ta dube shi ta ce wayyo Allah ni har ka tsorata ni ma. Yaushe ka shigo ne haka kawai zaka faɗo wa mutane cikin ɗaki babu sallama ba komai wallahi har na tsorata. Khalid ya ce yo me kika samu ne haka sallama ta fa biyu amma duk hankalinki yana kan waya. Me aka samo mana ne? Binta ta ce wallahi ƙawaye na ne waɗanda muka yi sakandare da su ne suka buɗe mana wani group na WhatsApp. Sun dame ni akan ana ta yin bidiri a group ɗin amma babu ni. Shi suka ce min in buɗe ni ma WhatsApp ɗin domin sun saka ni a group ɗin. Shi ne na buɗe na samu muke ta yin chatting tare da su muna hirar yaushe gamo. Khalid ya buɗe baki yana dariya a hankali sannan kuma yana mamakin yadda aka yi yau Binta ce take makale a jikin waya tana dannawa wai da sunan yin chatting wanda ita chatting bai dame ta ba. A batta dai a kallo ko kuma sauraron littafai. Khalid din ya ce to shikenan yayi kyau. Yanzu je ki ɗauko min abinci na ni kan ko je ki zubo min abinci na dai yanzu tukunna ko kuma ma zauna kawai ki hirar ki dan naga yau hirar ta sha miki kai sosai. Ni bari in je in zubo in ɗauko abincin da kaina in ci. Binta ta zumbure baki gami da ɓata rai sannan ta ce a zuciyarta ikon Allah
ka ji min wani zance. Wai maimakon ma a ce ya ji haushi, wai ka har ma wani ƙara ɗaure min gindi yake yi. Binta ta ce masa, yoto ina za ka je kai yanzu da ka tashi? Khalid ya ce, zan je kicin ne in ɗauko abinci na mana. Khalid din ya ci gaba da tafiya, sannan Binta ta ce masa, ji mana. Ya juyo ya kalle ta, ya dai? Na ce miki ke zauna fa. Cikin shagwaba Bintan take ce masa, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ko abincin yau ban samu na girka ba, duk WhatsApp ɗin nan ya ɗauke min hankali, amma bari in yi sauri yanzu in je dan tafasa maka taliya tunda muna da miya. Bintan ta fara yin dariya ƙasa-ƙasa domin ta san cewa ta shirya masa ƙeta, kuma dole ransa zai ɓaci akan wannan gaɓar kan. Domin ko ta san cewa dole ne a wannan gaɓar Khalid ya kwaso, domin ko ta san cewa lalle a wannan gaɓar kan Khalid ɗin ya kwaso yunwa. Amma ga mamakinta, madadin ta ga ɓacin ran Khalid ɗin a fili murarar, kawai sai ta ga Khalid ɗin ya tuntsire da dariya, har yana riƙe ciki da hannun, har yana riƙe cikinsa da hannu. Cikin dariya Khalid ɗin yake mata magana, ha ta gano, ha wallahi ita ma ta gano, ha yake dariya, wallahi ita ma dai ta gano, ita ma ta bi sahu. Dariyar da Khalid ɗin yake ta matuƙar sosawa Binta rai, sannan ta ce masa, lafiyarka kuwa? Me ka gano? Khalid ya ce, ke ma yanzu kin gano daɗin chatin ɗin kenan. Kin dai ji yanda ake yi tunda har kina iya mantawa da girki. Wallahi abin nan yayi min daɗi, ya kuma burge ni. Yanzu dai ni ma aƙalla dai zan samu hutu da ƙorafin da kike ta yi a kaina. Ya ci gaba da yin dariyarsa ha akan cewar ita ma ta gano daɗin yin chatin kenan. Bintan ta tsinci kanta a wani yanayi da ita kanta ta kasa ganewa. Shin dariya take son yi ne ko kuma kuka? Misalin karfe 10 na rana Wasila ta zo ta gidan Binta. Bayan sun gaisa take ce mata, kin kira ni a fujajan akan kina son gani na, shine na tafi babu shiri na ce bari in zo in ji ko me ke faruwa. Na yi ki gaya min me yake faruwa a waya, amma kin ce min sai na zo. Duk hankali na ya kaɗe, ina so in ji menene yake faruwa Binta? Binta ta ce, ke dai Wasila bari kawai, ki bar ni kawai, na haɗa abin da ya gagare wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Bintan ta ci gaba da cewa, dabarun nan da kika gwada min, gabaki ɗayansu babu wadda ban yi ba, amma sun ƙi su yi tasiri akan bawan Allah nan, sai ma baƙin ciki da abin yake zame min. Wasila ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi turawa ke kira da addicted, wato jarababbe, ko in ce bi jiki, ya bi jinin jikinsa. Binta ta ce, ai wannan ya fi ƙarfin jini, sai dai ruwa da ɓargo da hanta da huhu da komai ma. Kuma nake gaya miki Wasila, ba na jin cewar Khalid neman mata yake a social media ɗin nan. Don da mata yake bi, da zan kama shi ko da sau ɗaya ne. Don yanzu haka da in ke faɗa miki, na san lambar sirrin wayarsa. Idan na fake shi nakan caje duk wasu hanyar saƙonni na wayarsa, amma ban na iya ganowa komai na daga wani abu da yake shafanci wasu mata na daban wanda ban san su ba. Binta ta taɓe baki ta ce, mahaukaciyar banza. Maza? Ai in faɗa miki maza
sun san ta shiga sun san ta fita in dai akai rike sirri ne akan waya. Kin gaya miki har fa wani application suke da shi a cikin wayar su wanda ba za ki fuskanci wannan application din wani abu bane, domin ko za ki ganshi yana da sifar agogo ko game ko kuma wani abu daban, amma lambar sirri ce a cikin wannan application din wanda suke saka lambobin sirri su boye abubuwan tsiya iri-iri a cikinsa. Ke kina zaune foto hankalinki ma ba zai taɓa kaiwa cewar wannan abun akwai wani abu a cikinsa ba. Ke kina zaune baki san yan basaja ba kenan. Ai sun san ta shiga sun san kuma ta fita, ke dai ba sun barki hoto kawai. Binta ta ce au Allah, to shikenan, ai ni ma idan ya san wata bai san wata ba. Kin san yanzu abin da nake so ki min? Dan Allah ina so zaki min wani taimako. Zan baki lambar sa. Sai ki saka a wayarki, ki masa magana a WhatsApp. Ki san duk wata hikima da zaki masa, ki shawo kansa, ki tura masa da zafafan hotunanki. Ta haka za mu gane yana bibiyar mata ne ko kuma dai baya yi. Kin ga idan kika tura masa hotunansa, da zarar ya amince cewar zai ci gaba da mu'amala da ke, daga nan za mu gane mata yake bibiya. Amma idan ya nuna baya son yin wata mu'amala da ke, yi rejecting din tayin da kika yi masa, to anan za mu gane cewar baya mu'amala da mata. Amma in dai ya karba, to shikenan na gane cewar yana yi min basaje ne ta wannan application din da kika faɗa. Wasila ta ja dogon numfashi sannan ta ce to shikenan, amma na kuma anya kina ganin cewa babu wata matsala kuwa Binta? Binta ta ce babu wata matsala, ke dai ki kamar yadda na saka ki. Suna cikin haka kawai suka ga Khalid din ya shigo cikin gidan a ransa a ɓace, fuskarsa a turbine. Babu ko sallama, kai tsaye ya wuce su ya shiga uwar ɗaki. Wanda a bisa al'ada Khalid baya yin haka. Inda ya zo shi gida ya tarar da bakuwa ko bako zai tsaya a gaisa da shi sannan ya wuce ciki. Wasila ta dube ta ce anya kuwa lafiya? Kada ya ji hirar da muke yi da ni da ke Binta. Wasila ta ce to gaskiya kan, dan nima abin ya bani mamaki. Wasila ta ce to shikenan, kin ga yanzu tashi ki bi shi, shiga ciki ku dandale duk abin da ake ciki, in ya so daga baya za mu yi waya. Binta ta ce to shikenan, babu damuwa, ki je ki, amma insha Allah zan yi miki text din number tasa. To masu sauraro, anan zamu dasa aya, sai kuma a shirinmu na gaba zamu ji yadda za ta kaya tsakanin Binta da ƙawarta Wasila. Anya ko abin da Wasila take kokarin yi babu kuskure, domin ko tana kokarin danka ragamar mijinta a hannun ƙawarta, kuma ƙawarta ta bazawara ce. Sai a shiri na gaba zamu ji yadda za ta ƙare. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan a tashar mu ta Ramas TV. Sannan kada ku manta muna ƙara tallata muku dai da littafinmu mai suna Ruwan Hawaye, yana nan akan tashar mu ta YouTube. Sannan akwai waƙoƙi na Ramas akan tashar mu ta YouTube, duk za ku iya samun su.